Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan YouTube channel tamu mai albarka dangane da P2P trading a exchanger ta OKX. So alhamdulillah nan shine dashboard. Idan ka shigo dashboard za ka ga P2P a nan, sannan nan ga deposit idan za a tura ma wani coins ta wallet kenan. So idan kuma kuɗi za ka sa ka sayi USDT, so ga P2P trading nan, so alhamdulillah. Amma wani abu da ya kamata ka sani, ya kasance wallet ɗinka tana verify. So dole sai kana da verify wallet sannan za ka yi samu damar yin P2P trading. Sannan kuma yanzu bari mu je asset. Dole ya kasance USDT ɗinka ta kasance tana cikin funding wallet. So idan za ka siyar, idan kuma za ka siya, idan ka siya a cikin funding wallet, a nan za ka ga USDT ɗinka. Duk da ma mun yi bidiyon yanda ake siya a baya. Idan ba ka gani ba, ka bibiyi cikin bidiyos ɗinmu insha Allah za ka ga yanda ake siyan USDT. So yanzu abu na farko da za mu fara yi shine za mu shiga nan trading wallet. Idan muka shiga trading wallet za mu je mu yi transfer ta USDT ɗinmu daga trading wallet ta dawo funding wallet. So bari mu je. So yanzu a taƙaice ga USDT ɗinmu nan, ga ta nan guda biyu. Sorry, ku gafarce ni. So ga USDT ɗinmu guda 2.8. So alhamdulillah yanzu sai za mu yi transfer ta daga nan, za ta koma cikin funding wallet. So za ka zo nan cikin overview, za ka taɓa, sorry ku gafarce ni, za ka taɓa transfer. Simple. Kana taɓa transfer zai ce, zai fito ma da ita kanta USDT ɗin taka. To amma daga farko nan da yake na yi transaction ɗazu daga funding zuwa trading, so zai fara nuno ma sai ka taɓa waɗannan kifiyoyi guda biyu, sai su koma, sai trading ya koma ƙasa. Duk daga inda za ka yabo coins ɗinka ya kasance shine a sama, inda za ka sa coins ɗin ya kasance shine a ƙasa. So yanzu za mu zuba a funding ne, shi yasa funding ya kasance a ƙasa. So idan gaba ɗaya ne za ka taɓa nan max. Idan kuma za ka zaɓi wani adadi ne, sannan sai ka taɓa nan gurin. Yanzu misali a ce za mu sa guda biyu kawai, to ka ga iya 2 kawai ne zai tafi. Amma idan gaba ɗaya ne kawai za mu taɓa max. So idan muka taɓa max, ka ga har waɗannan igiyoyin gasu nan rututu gashi nan sun tabbata. So sai ka taɓa confirming. Ka gani transaction successful. So yanzu haka USDT ɗinmu ta kasance a cikin funding wallet. To me ya kamata mu yi? Za mu koma can dashboard. Gashi nan, nan gurin za ka danna, zai kai ka dashboard direct. So sai mu taɓa nan gurin. Gashi nan ya fito da mu, sannan sai mu taɓa P2P. Yanzu kai tsaye za mu tafi inda za mu je mu saida dalar mu. Sai ka taɓa P2P. Zai nuno ma nan. Idan ya nuno ma nan sai ka taɓa nan gurin P2P trading. So gashi nan yanzu mun taɓa P2P trading. Yanzu zai buɗe mana. So idan ka zo nan gurin gashi, kun dai san yadda ake siyan dollar. So idan ka tashi siyarwa sai ka danna nan gurin sell. Gashi nan sell. Gashi nan gurin da nake waye. So nan za ka taɓa. Kana taɓawa za ka ga sun juya. Duk yanda yake wajen siya a haka yake. Kawai bambancin ɗaya ne kawai nan gurin. Can buy ne, nan kuma sell ne. Sannan wani abu kuma da ya kamata ku ƙara fahimta a nan shine, duk lokacin da za ka yi trading ka dinga duba nan wannan score ɗin. Kaga yanzu wannan yana da 88% a cikin 100 kenan na transaction ɗinsa wanda ya yi successful. So sannan kuma abu na biyu sai ka duba price. Sorry. Sai ka duba mene? Price.
Sannan abu na uku sai ka duba transaction limit, limit order. Kaga yanzu wannan idan za ka sayi ta 5,000 ba zai siyan ma ba, zai siyan ma ne zai siya ne daga kan ta 700,000 zuwa miliyan 8 da wani abu. So kaga wannan shi babba ne. So idan kana so yanzu misali mu tamu dala 2 ne aƙalla, kaga dala 2 ba za ta wuce 3,000 ba. So dole sai mun je mun samu wanda kuɗinsa yake kama da na 3,000 haka yauwa. Ga wani kaga yanzu wannan zai iya siya daga kan ta 3,000. Ga ta nan daga kan ta 3,000 nan wajen. Ga shi nan wajen. Daga kan ta 3,000 zuwa 10,999. So idan ka tashi nan ga wannan ɗinsa nan shi za ka taɓa. So kaga ma ya canza, wani ya zo shi daga kan ta 900. So idan ka zo duk wanda ka gani sai kana yin sauri saboda yakan iya canzawa. So yanzu ga shi nan yanzu mun taɓa shi. Yauwa. Sorry na taɓa sau biyu. So ga shi yanzu mun taɓa shi kaga ya kawo mu nan. So idan ya zo ya kawo mu nan gurin, idan da dala, ga shi nan idan da dala za ka yi lissafin, za ka cike gurin. So a nan gurin za ka bar shi wajen quantity ɗin nan. Haka za ka bar shi. Idan kuma lissafinka a naira kake so ka buga lissafin, sai ka taɓa nan amount. Yanzu bari mu gwada shi a dollar mu gani. So bari mu sa dala 2. So idan ka sa dala 2 kai tsaye za ka ga kuɗin da za ka karɓa ya fito ma a nan. Ga shi nan you receive 2,888.96. So idan kuma za ka yi amfani da amount ne, adadin yadda kake so ka karɓa, sai ka taɓa amount. Sai ka taɓa mene? Amount. So idan ka taɓa amount zai fito ma. To ka gani? Ka ga abin da za ka karɓa. Idan ba shi kake so ba sai ka goge. Misali 1,000 nake so, sai kai haka. Sai ka taɓa 1,000. So a nan gurin zai fito ma abin da za ka siya. Ga shi nan dala 0.69. So ka gane? Ina fatan ka gane. Shi wannan lissafin amount ɗin nan ka sa kuɗinka. Yanzu misali kamar kana so ka cire ta 1,000. Kaga dole sai dai ka taɓa amount. A nan kuɗin zai fita daidai da yadda kake so. Idan kuma dala ce kake so ta fita a daidai yadda kake so, misali ina so in cire dala 2 daidai, to sai in taɓa nan quantity ɗin nan. Sai in goge sai in sa dala 2. Shi kenan kaga za su bani kuɗaɗe na har da kwabbai. So to yanzu me ya kamata mu yi? Yanzu bari mu sa abin da muke da shi. Muna da dala 2.8. So bari mu sa 8 ɗin. So sorry ba zai ba shi ma da wannan kuɗin. To bari mu bar shi dala 2. So idan ka sa ka cike abin da za ka, sai ka taɓa nan wajen sell. So kai tsaye yanzu za mu taɓa sell. To ga shi mun taɓa sell. So alhamdulillah. So zai nuno ma haka. Ka gani? Ga shi nan ga price ɗin da yake siya nan 1,000. Ga price ɗin da yake siya 1,441.90 da wannan. Ni kuma quantity na abin da zan karɓa ga shi nan 200 da zan siyar kai sorry. Dala 2 dala 2 daidai da ɗigo 0.00. Sannan total amount wanda zan karɓa shine ga shi nan 2,888.9. Sannan ga ta hanyar da zai biya ni nan payment ga shi nan bank transaction. Wannan number account ɗina ne. Already na riga na seta account ɗina. So kai kuma idan ka zo, idan lokacin ka ne na farko, idan baka seta account ɗinka ba, so za su baka dama ka sa account ɗinka wanda za ka karɓi kuɗinka. Wannan duk mai sauƙi ne. So idan ka gama wannan sai ka taɓa nan gurin. Sorry kaga na dawo baya. Idan ka gama sai ka taɓa nan. Ga shi nan sell.
kana taɓa sell shikenan zai sa ma kuɗinka, kai kuma sai ka saka masa kaya. Yanzu misali bari mu taɓa sell gashi nan sorry gashi nan sell, bari mu taɓa sell. So gashi nan mun taɓa sell. So yanzu ga abin da suka bayyana mana nan a sama gashi nan ya ɗauke, za ku gan shi. To yanzu shi already yana can yana ƙoƙari ya samu kuɗi na. So idan ka zo nan sai ka yi ƙoƙari sai ka taɓa chat ɗin nan, sai ka taɓa shi gashi nan sai ka ji me ya ce. Me ya ce, saboda yanzu nan an riga an gama, yana sa ma kuɗinka. Me za ka yi? Nan gurin za ka taɓa gashi nan release crypto, yana sa kuɗin za ka ga nan gurin ya yi fari. Za ka gan shi ya yi me? Ya yi fari. To yana yin fari shikenan sai ka je account ɗin da ka sa mai sai ka je ka duba, da ka ga kuɗinka sai ka zo sai ka taɓa shi wannan release ɗin. Kana ganin kuɗinka za ka zo ka taɓa wannan. Yanzu bari mu shiga chat ɗin. So kun gani ga bayanan nan da ya yi, ya ce zai yi caji na naira 100. Idan mun yadda za mu ce OK, sai mu danna mai OK alamun cewa mun yadda. So amma wani ma baya karɓa, wani baya karɓa. Yanzu ga order mu nan tana tafiya. So yanzu zan yi skip na wannan bidiyo. In ya so idan mun karɓi kuɗin sai in zo sai na yi release ku gani, saboda kar ya yi tsayi da yawa. Yawwa to har yanzu dai muna ɗan ci gaba da jira kaɗan. To amma dai mun ɗan yi chatting gashi nan a bayanan a ɗan short message ɗin da yake faɗi akan zai caji naira 100 da kuma dai ɗan guntun bayanansa nan. Kowanne dai da irin bayanansa da za ka zo ka gani. So da na ce mai OK, in ka ga wannan alamun abun ɗin nan gashi nan to ya gani. Sai nan ya ɗan yi mun wannan short message ɗin sannan na ce masa OK. So gashi nan yanzu haka ya sa mun gashi nan ya ce na je na check na confirming gashi ga hoto nan ma ya turo domin mu tabbatar. Kun gane? So to wannan shine a taƙaice. Sannan ana sawa za ka ga nan gurin ya yi fari. Gashi nan release balance ɗin ana sawa za ka gan shi ya yi fari. So yanzu me ya kamata ka yi? Nawa ya ce zai sa? Ga abin da ya ce nan zai sa gashi nan 1780 da wannan. Bari mu je ko da account ɗin mu duba mu gani. So balance ɗin yau to gashi nan so na ga kuɗi na ga kuɗi confirm sai na koma ciki. Kun gane? To idan ka dawo gashi yanzu za ka zo za ka saka mai sai ka taɓa release balance ɗin nan gashi nan. So me suka ce? Check that you have received payment. So gashi nan in dai ya biya ka, ka je ka duba ka gani. So me za ka yi? Sai ka taɓa yes. Duk da dai ba wani turanci nake ji ba sosai. Sai ka taɓa yes. Idan ka taɓa yes, so za ka ga nan ma ya yi fari. Sai ka taɓa release balance. Kana taɓawa shikenan. Zai ce zai baka dama ka sa password ɗinka. Gashi nan sorry ma yanzu ya wuce tun da ban daɗe da sawa ba. Ya wuce. So a taƙaice dai wannan shine ake P2P. So gashi nan order complete. Me suka faɗa? So da ka ga haka shikenan. Amma fa kar ka sake kai release ba ka je ka ga kuɗi a account ɗinka ba. Kana yin release so shikenan coins ɗinka babu. So wassalamu alaikum. Da Allah ku daure ku danna mana subscribing a wannan YouTube channel tamu mai albarka. Alhamdulillah.